Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Allah ɗaya gari banban, bidiyon kyakkyawar wata mata da ba ta da hannaye amma na amfani da ƙafafunta wajen yanka kuɓewa da sauran aikace-aikacen gida na yau da kullum wanda masu hannu suke yi. Amma kafin kallon cikakken bidiyon, idan yau ne farkon kasancewa ku da wannan tasha ta mai albarka, sai ku yi haƙuri ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zaran mun ɗora. Mun gode. Wata mata mai nakasa ta ba da mamaki yayin da aka ganta a wani bidiyo tana yanka kuɓewa da kafafunta. A bidiyon da Diaby ta yada a kafar TikTok ranar 15 ga watan Nuwamba, ta nuna lokacin da take amfani da wuka wajen yanka kuɓewa da kafafunta. 'Yan TikTok sun shiga mamaki, sun yi martani da irin ƙwarewar matar wajen aikin gida, musamman a madafa. Jama'ar TikTok sun yi tururuwa wajen kallon wata mata mara hannaye da ke amfani da kafafunta wajen ayyukan cikin gida. A wani bidiyon da aka yada a kafar, an ga matar mai nakasa da ke yanka kuɓewa da kafafunta cikin ƙwarewa. Ba a san me ke damun hannayenta ba, amma a bayyane yake kamar hakan bai dame ta ba, don kuwa tana yanka kuɓewarta cikin ƙwarewa da kafafunta. A bidiyon mai 'yan daƙiƙu, an ga tana zaune a kan kujera ta ɗaga kafafunta tana amfani da su wajen yin aikin yankan kuɓewa. Ta yi yankan da kyau, wanda da mutum zai gani zai zaci an yanka ne da hannu. Gashi kuwa bata nuna alamar tsoron wuƙa za ta yanke mata ƙafa ba. An kuma gano wasu sauran bidiyoyi a shafinta na TikTok, inda aka ga tana yin abubuwa daban-daban masu ban mamaki da ƙafafuwanta. A ƙarƙashin bidiyon nata, jama'a sun yi martani daban-daban. Jama'a da dama sun yi martani a kan bidiyon. Ga kaɗan daga waɗanda muka tattaro. Na farko ya ce, ƙarfin hali kenan. Sannan na biyu ya ce, wow, ina ƙaunarki. Na uku ya ce, abin al'ajabi. Inda na ƙarshe shi kuma ya ce, ba zan kula da abin da mutane za su ce ba. Zan ci abin da kika dafa. Alhamdulillah, ina ma zan iya aurenki. To duka anan muka zo karshen labaran nan, sai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri dan Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.